gwanja da kuma ita dan Allah ku dina zalunta shi ba wahala take ba Allah ne mai ado gwanja da kuma ita dan Allah ku dina zalunta ku gane shi so jarabta ne kuma shi karan kansa ilimi ne yasa kusan kuma darasi ne yinsa babu matakin da ba zai haura ba ku gani dan Allah ne ne aibunta kuna ta kushe ta babu da aiki sai zagin ta kuma ta Allah shi ne ya dora mata san ado gwanja ado gwanja ado gwanja ado gwanja ya Allah shi ne ya dora mata san ado gwanja dan haka ku san ita da kuke ba ku da hujja shi lamarin ubangiji in kun gani ku dina ja da addu'a za mu taya ta Allah ya sa ta ado gwanja kara hakuri da ta ado gwanja kara hakuri da ta ado gwanja Allah ya sake ka ado gwanja Allah ya cika miki burinki na ganin ado gwanja halin mutanen dauri yi daban da na yanzu kuma cire shakka yanzu da ta nuna tana ra'ayin mai waka take yanke za a ce da ita ta hauka a daina kama zancenta ce mata saboda ta ce tana sa mai waka ya kamata mu fahimta Allah shi ne